Jeffrey Epstein din, wato abinda yake kunshe files ɗinsa, abinda suke kunshe abun ban mamaki ne, kuma files ɗinsa suna da peji kwara miliyan 6 fa, pejinsa kwara miliyan 6, kuma ya mutu ne a 2019, 10 ga watan August na 2019 ya mutu. A ba 2022 ba ne, 2019 ne, kuma tsinanne ne na ƙarshe don ba Amerika ne, amma yana yi wa ƙungiyar leƙen asiri da ayyukan sirri na Mossad ta Isra'ila. To kuma da haka suke jujjuya duniya, mostly duk inda ka ga wani shugaba a duniya shahararre wanda yake iya hasa wuta ko ya kashe ta, wanda a natse yake, baya irin dai shugabanni. Kasan akwai mutumin da yake fahimtar cewa shi akan target yake, kamar irin su Putin, kaga ba yanda za a yi su sake jiki da wani tsinanne. Kaga kamar irin su Ahmadinejad, shugaban Iran na da, ba yanda za a yi su yadda su sake jiki da wani tsinanne. Amma dai duk wani mutumin da duk wata ƙasa da take da muhimmanci a duniya wadda shugabanta baya taka tsantsan, to ina mai tabbata ma ba abun mamaki bane a isko a cikin files din nan miliyan 6 da wannan mutumin yake da su. Wallahi ba abun mamaki bane a isko yana da nashi shafi. Dan shi gaskiya ne, dan shi duk abin da kaga sun yi dan shi duk abin da kaga sun yi yan ƙasar Isra'ila din nan, billahi lazi shi na sa ake kashe masu wuta oba. Kuma ni ahlus sunna ne, amma ni ina fatan ubangiji Allah ya baiwa Iran nasara akan duk wani makiyinta a gabas ta tsakiya, saboda akwai abin da mutane ba su fahimta ba fa. Siyasar duniya ba ruwanta da addini. Shi na sa kaga Saudi Arabia za ta ɗibi makudan kuɗi ta tafi ta yi investing a America. Ka kalli dai recently Yarima mai jiran gado ya je Saudi Arabia, abinda ya je package ɗin da ya je masu da shi na investment shine dala biliyan 600. A tarihin duniya ba wata ƙasar da ta zo in single hand ta taba investing adadin wannan kuɗin a wata ƙasa. A gaban yana zaune da shi da Donald Trump akan kujera ɗaya, Donald Trump ya ce masa make it 1 trillion, ya ce ya mai da shi 1 trillion US dollar. To ka gaya mun, wannan investment din babu wata ƙasa a tarihin duniya da ta taba ɗaukar wannan investment din lokaci ɗaya ta je ta danna shi a wata ƙasa. Da aka akwai abubuwa da yawa da dole mutane sai suna fahimta. Siyasar duniya babu ruwanta da addini. Siyasar duniya kamar abin nan ne, yanzu gwamnati kana iya ganin tana faɗa da mutanen da musulmai ne 100%, amma kuma ta gayyaci Saudi Arabia ko ta gayyaci wata ƙasa ta Larabawa wadda musulma ce 100%, kuma ta zo ta taimaki gwamnatin da ba musulma ba kuma ta yaƙi musulmai. Wannan normal abu ne a duniya, kuma siyasar duniya a haka take, akan haka take tafiya. To amma duk da haka ba zai hana mutane su yi kishin addinin su ba, ko su kiyaye wasu abubuwa da ya kamata su kiyaye. Amma wannan mutumin da ka gani shi na sa ake mugun jin tsoron, don files din fa sai da aka zauna gaba ɗaya America, aka dushu abinda majalisar America aka zauna akan files din, daga ƙarshe aka yadda aka ce a fitar da shi, aka nemi presidential approval, kuma Donald Trump ya sa hannu ya ce aje a fitar. Daga fitar da wayannan abubuwan ne crypto ya fara faduwa. Yanzu ka kalli a da BTC ɗaya sai da ya kai dala 122,000, dala 122,000. Amma daga lokacin da aka yi signing din approval na wannan files na wannan mutumin, na wannan tsinannen, daga lokacin crypto ya fara dawowa. Yau BTC abinda yake dala 77,000 na dala America, wanda a da ya kai dala 122,000. So abinda nake kokarin fitowa da shi anan shine wayannan tsinannun da ka gani su suke jujjuya abubuwa na duniya, kuma duk lokacin da suka yi kokarin wani abu ya crashin za su yi, kuma duk lokacin da suka fahimci cewa kana da tasiri wa al'ummarka, to za su yi iya kokarin su nemi abun da a duniya baka bukatar ya fita. Dan idan ya fita to abun faɗi ne wa gaba ɗaya generation ɗinka.
da haka ya za a kai kokari kai blocking din wannan abun. Sannan duk shugaban America yayi against Isra'ila, na rantsi da Allah za su bashi mamaki. F Kennedy da kake ji, ka je ka duba F Kennedy da yanda ya handling Isra'ila. F Kennedy ya ce a tsayar da nuclear program da Isra'ila take yi, America bata yadda da nuclear program da Isra'ila take yi ba. Amma ka kalli a yanayin da ya mutu. Sniper ya halbe shi yana taro. Kuma shiru haka ya mutu, kuma hakan aka tafi. Kuma tun daga gare shi ba a ƙara samun wani shugaba ba da ya taɓa nuna ma ƙasar Isra'ila yatsa. Kuma duk duniya babu wata ƙasar da take da muyagun masu leƙen asirin da suna iya amfani da komai, suna iya kashe ko wani irin kuɗi domin su cimma abin da suke so, kamar wannan ƙungiyar asirin ta Isra'ila, wannan Mossad ɗin. Bari in baku wani misali. Akwai mutane guda biyu da aka kashe, ɗaya sojan Iran ne, ɗaya kuma sojan Syria ne. Bari in fara da sojan Syria din. Wannan sojan Syria din sunansa Muhammad Suleimani, General Muhammad Suleimani. Shine facilitator da kuma general supervisor na Sorry? Qasim Suleimani ko? Muhammad Qasim Suleimani ko? Qasim Suleimani daban. Nace Muhammad Qasim Suleimani. Qasim Suleiman daban. Shi Qasim Suleiman general ne na Iran ai. Shi kuma Muhammad Suleimani shi kuma daban, shi kuma na Syria ne. Su wayannan guda biyun duk zan ba ku labarin yanayin yanda suka yi amfani da abin nan, suka yi masu kisan ta'addanci. Shi wannan Muhammad Suleimani shine general supervisor na nuclear ta Syria. Wanda wannan nuclear site din, daga lokacin da Mossad ta gama hada bayanan sirri akan wannan nuclear site din da bayanan mutanen da suke facilitating da abubuwan da ake yi wurin, wallahi tallahi haka kawai America ta zo ta yi watsa-watsa da nuclear site din. Har yau gwamnatin Syria bata fito ta faɗi cewa ga abin da ya faru da wurin ba. Kawai dai America ta yi watsa-watsa da shi, gwamnatin Syria ta kama bakinta ta yi shiru. To da yake Mossad yanda suke aiki, in suka duba wuri kaza yana da hadari, to kuma za su bi still su duba su waye asalin key figures na wannan wurin. So still sai suka yi makin wannan General Muhammad Suleimani din. Yana bakin, akwai wani teku da suke da shi, yana da gida bakin tekun, yana zaune a gidan yana ganawa da wasu mutane. Wallahi jirgin ruwan Isra'ila ya matso daga cikin ruwan, suka sa snipers gun suka fasa mai kai. Shi wannan Muhammad Suleimani din, ta haka suka kashe shi. So shi kuma wannan Qasim Suleiman din, shi kadai ne aka samu general din da tun daga lokacin da America ta fara takon saka da Iran, shi ba a iya, hasali ma sun yadda da cewa mutum ne da yake iya bacewa. Mutum ne da yake iya bacewa, abinda ma suke kiransa Ghost General. Su Mossad din da CIA duka abinda suke kiransa Ghost General. Irin shi Ghost ne, yana bacewa. Sun ɗibi tsawon shekaru suna bibiyarsa kamin suka samu dama kashe shi a cikin Iraki. Wanda in ka ga yanayin yanda aka kashe shi da yanayin jirgin da aka hada abin nan ɗinsa da missile ya zo ya buge shi a iyafar, abin zai baka mamaki. So suna da hatsarin gaske, wannan Mossad din tana da hatsarin gaske. Sannan Mossad fa ba wai fa sauran kasashen duniya kadai take yi wa leƙen asiri ba. Mossad tana yi wa America ma leƙen asiri, tana ma yi wa CIA leƙen asiri, ita Mossad din. Sannan abin da zai baka mamaki, duk duniya, duk wata ƙasar da take demokuraɗiyya ko take loyal to America, to Mossad suna wurin very active. Dan haka suna da hatsarin gaske. Shi yasa nakan gaya ma mutane, duk lokacin da mutane suka zo suna kokarin tada wata fitina a wani wuri, to daga ƙarshe zaka zama kawai kana ganin cewa kana aiki ne wa Allah da manzo, kana ganin kana kaza, kana kashe mutane, kana kaza. Wallahi daga ƙarshe kana yi wa waɗannan ƙungiyoyin ne aiki. Mu dawo magana cikin gidanmu nan Najeriya. Muna zaune muka ga ministan tsaro wani lokacin yana soja, yayi interview da Al Jazeera, yake faɗa cewa ana kama Boko Haram da hard currency, irin manya-manyan kuɗaɗe na ƙasashen duniya. Ina ake basu, wake kawo masu? No one knows, saboda ƙasar is open.
an riga an ɗauki demokuraɗiyya ana ganin babu threat ko ina, don haka kawai kattan banza sun koma sun wace kafafu. Don haka waɗannan mutanen da ka gani suna da hatsarin gaske, kuma wannan mutumin da ka gani wannan Geoffrey din shi already mutum ne da yake irin financial na wasu higher profile abubuwa musamman na sharholiya na duniya, kuma sai aka yi rashin sa'a shi ma'aikacin Mossad ne. So don haka duk wani ɗan sharholiya a duniya shugaba in dai yana sharholiya a duk inda yake, koda a ƙasarsa yake, to akwai yiwuwar yana da shafi a cikin shafi miliyan 6 da wannan mutumin yake da shi, wanda yanzu haka an fara fitar da shafuffukan ƙarƙashin approval na shugaban ƙasar America da kuma yarjewan ministry ta justice ta America. Yanzu haka duk lokaci bayan lokaci ana fitar da shafuffuka dubbai, kuma suna nan suna tafiya. Don haka idan ka ga ana murda wani shugaba kun yi abubuwa, yan ƙasa sun yi abubuwa ya ki tafiya, to kila ire-iren waɗannan abubuwan ne. Don haka har kullum ina nan akan magana ta, a matsayinka na matashi ko matsayinki na matashiya, duk inda aka zo maki da tallar wata shegantaka, billahi lazi ki kiyaye, daga ƙarshe zaki end up zaki zama kina yi wa irin waɗannan ƙungiyoyin ne aiki. Kuma akwai abubuwan da suke yi mizani, ba wai irin wannan kaɗai ba. Kamar yanzu ƙasarmu nan Najeriya akwai wata ƙungiya da aka taɓa yi a arewacin Najeriya na anan Zamfaran mu ma, ni na san mutanen da beneficiaries ne na wannan ƙungiya, ana kiranta Yes. Kaga wannan ƙungiyar Yes ƙungiya ce da take da affiliation da America, kuma take da hatsarin gaske, kuma matasa da yawa an ibe su beneficiaries ne na wannan ƙungiyar ta Yes. An koyar da su kwasa-kwasai wanda ba dogon abin nan bane, kuma an dawo da su Najeriya, kuma suna nan gaba zaka gane su a dan sanda, zaka gane su a soja, zaka gane su a alkalai, zaka gane su a sauran wurare. Gaba ɗaya sai kaga completely mun zama ya amshin shata. Da haka dole ne sai mutane sun rika kiyayewa, kuma son ƙasarka wajibi ne, kuma ka kiyaye wasu abubuwa ko wata ɓanna da za a kira ka akai, don daga ƙarshe daga ƙarshe you end up working for CIA ko Mossad. Wannan shine. Amma siyasar duniya mizani babu ruwanta da addini, siyasar duniya interest kawai take biye. Na gode sosai mizani da lokaci da aka bani. Wannan dalilin da yasa na kawo maganar Jeffrey Epstein, magana ce ta yakin da ake kokarin yi akan tsakanin Amurka da ƙasar Iran, wanda daga baya ya bayyana cewa shi wannan yaƙi da ƙasar Amurka take ƙoƙarin yi ba wai yaƙi bane na karan kanta wanda ita ce take da sha'awar yi, kamar tirsasawa ne na ƙasar Isra'ila ga shi Donald Trump ya yi mata wannan yaƙi. A 'yan kwanakin baya an yi wani yaƙi na kwanaki 12 tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, wanda aka ga ƙasar Isra'ila ce ta fara kai wannan farmaki na bazata, bisa cewa za ta rusa cibiyoyi guda 3 na makamashin nukiliyar ƙasar Iran, da kwai Isfahan, da kwai Fado, da kwai kuma Natanz, wanda ba zato ba tsammani kawai a ƙasar Isra'ila ta fara kai wannan farmaki ba tare da ɓata lokaci ba. Ƙasar Iran ta fara mai da martani, wanda mai da martanin da ƙasar Iran ta fara yi ya matuƙar girgiza ƙasar Isra'ila, har ta ga cewa ma ba lallai bane ta yin wannan faɗan ita kaɗai, ta gayyaci ƙasar Amurka. Aka ga ƙasar Amurka ta ɗauko su jirage da take barazana da su guda 2, ana kiransu B2 bombers, da suke ɗauke da wani makami da ake tunanin shine kaɗai zai iya rusa waɗannan cibiyoyi na makamashin nukiliyar ƙasar Iran. Kuma ta zo ta harba waɗannan makamai, amma dai bata cimma abin da take so ta cimma ba. Kuma a wannan yaƙi da aka yi na kwanaki 12 an rugurguza ƙasar Isra'ila matuƙar rugurguzawa, wanda ita ce ma ta buƙaci a dakata a tsagaita wuta, kuma aka tsagaita wutan daga baya. Haka zalika bayan wannan sulhu dai yaƙi bai ƙara kacamewa tsakanin ƙasashen guda 2 ba, wanda a wannan karo kuma still dai ƙasar Isra'ila ce take so ta kai harin, amma gudun abubuwan da za su iya biyo baya na martani daga ƙasar Iran
ba lallai bane abin ya mata daɗi ta ki yadda a ce ita ce za ta fara yakin, ta sako ƙasar Amurka a gaba domin ta fara yi mata wannan yaƙi, wanda da zarar Amurka ta fara wannan yaƙi an fara samun galaba, kwatsam za a ga shigan ƙasar Isra'ila cikin wannan yaƙi babu ɓata lokaci. Wanda duk wanda ke ɗan bibiyar labarai zai ji wasu daga cikin abin ɗin ƙasar Isra'ila sun fito suna analysis ɗin yiwuwar ita ƙasar Isra'ilan ta fara kai hari, saboda sun bayyana irin yadda suka ga tasirin makamai masu linzamin ƙasar Iran a ɗan wannan yaƙi da aka fafata. Saboda haka sun san kuma cewa bayan an yi ma Iran wannan harin bazata, ta ƙara upgrading na waɗannan makaman, kuma ta ƙara yin shiri na musamman wanda idan aka ce za a fafata wannan yaƙi lallai fa ba za a kwashe lafiya ba. To muna maganar yadda ƙasar Isra'ila take controlling ɗin Amurka, a ce ƙasa kamar Amurka amma Isra'ila ce take control ɗinta, ta zo ta rinka juya ta tana sa tana yin abin da take so. Shine wannan labari na file ɗin Jeffrey Epstein ya bayyana, wanda ashe da shi ne take sarrafa dukkan wani shugaba ko ta ƙasa da take so ta yi mata wani abu. Wannan shi ne dalilin kawo labarin da kuma dalilin da yasa muke tattaunawa akan wannan matsalar. Ne, masha Allah, kuma wannan gaskiya maudu'i ne mai muhimmanci tunda duka duniya hankalinta ya karkata akan wannan ainihin kundi na Jeffrey Epstein, wanda gaskiya duk da an samu wato alamun sun nuna cewar an so a ɓoye waɗannan bayanai, to amma 'yan majalisun Amurka su suka matsa dole sai an fito da wannan, an kwarbata waɗannan bayanai. Wato bayanan suna da ɗimbin yawa ne sosai, wanda in za ka yi tunawa kusan sati biyu aka ɗauka lokacin, suka ce a ba su sati biyu, suka ce sati biyun ya musu kaɗan. Dalilin da suka bayar shine ai akwai waɗanda suke za a cire sunayensu, misali kamar victims da abin ya shafa, za a cire sunayensu saboda ba za a bayyana su ba. To wannan dalilin suka kawo, amma a zahiri fa ba wannan bane. Asalin abin da yasa suka yi wannan jinkirtawar da aka yi na fitar da waɗannan bayanan, gwacin da ake so a fitar ma, waɗannan abubuwan ne su Donald Trump suna da wannan wato kundi, ko kuma suna da record a cikin wannan kundi na irin badakalar da aka yi a wancan lokacin. Tunda in a ce yanzu alal misali mawaƙi Michael Jackson yana raye, shi ma ana da yaƙinin cewar da yanzu yana gidan yari, saboda duk kusan abubuwan nan da aka fitar za ka ga yana da alaƙa da Michael Jackson, yana ciki. Sannan shi Trump misali da ake kare shi a yanzu, kamar yadda ka faɗa ɗazu, yana ɗaya daga cikin abin da yake saka masa pressure na wannan yakin, saboda in bai haka ba, ayan ka kula yadda tsarin Trump gaba ɗaya ya riga ya zama kamar bai da tunani na ƙashin kansa. Ka duba ko kwanan nan kesin da ya faru da wannan sanata ɗin, ko wannan 'yar Somaliya, kana ganin irin yadda mu'amalar take da yadda yake saka waɗannan mutanen 'yan IS nan suke ta kashe mutane ba gaira ba dalili saboda baƙaƙe ne. Ai ka san cewa akwai wani abu da yake faruwa a ƙasa. Bai kamata a ce mutum ɗan adam yana tafiya duk ƙarfin mulkinsa yana yin irin wani abu ba. To ka duba ga yadda Trump yake kwata-kwata ba shi da sukuni, ba shi da nutsuwa a duk inda yake magana, za ka ga ba shi da wannan nutsuwar. Kaga kenan akwai wani abu a ƙasa. Pressure ce ko matsin lamba ne masa yawa yake irin waɗannan abubuwan. To su waye suke saka shi yake yin wannan abun? Shine babban abun da za a duba. Wannan barazanar ta wannan kundin tana ɗaya daga cikin abun da ta saka Trump yake yin waɗannan abubuwan. Wannan shine. Now, wannan shine kuma kaga misali hatta 'yan majalisun ƙasar Amurka mafi akasarin su fa Isra'ila ce ta tsaya musu suka zama waɗannan 'yan majalisu, kuma za ka ga duk motion ɗin da za su kawo suna kawo wanda zai benefitin ɗan ƙasar Isra'ila ne. Isra'ila gaskiya ne. Ta kai ga citizens ɗin Amerika suna baƙin ciki da Allah wadai da irin yadda ƙasar Amerika take fifita Isra'ila akan ita kanta ƙasar Amerika. Wannan abin yana ta zama questionable, ayoyin tambaya. Da za akwai bidiyo da na rinka bi ina jin wasu Amurkawa yanda ka san ina maganan nan haka ina bayani haka. Wala aka ji wani ba Amurke yana magana yana cewa a tsawon lokaci da aka ɗauka ana wasu abubuwa da suke ɗaure musu kai, ana fifita ƙasar Isra'ila kan ƙasarsu, ana ɗiban kuɗin taxes ɗinsa ana gina Isra'ila, ana wasu abubuwa, suna ta mamaki, amma bayyanar waɗannan abubuwan ya haska musu komai, kuma yanzu sun shirya yaƙi da irin waɗannan abubuwan da Isra'ila ta yi dominating a cikin ƙasar. Kuma na ga manyan mutane irin masu faɗa aji a ƙasar suna ta yin magana dai ire-iren waɗannan wanda
shi wannan bawan Allah yake yi. Duk da dai ana ganin kamar fitar da wannan fayil ɗin wani tariga ne ake so a kunna a tsakanin haɗin kai da ake ɗan samu tsakanin ƙasar Isra'ilan da ƙasar Amurka. Ana yin wasu abubuwa da kuma ɗan saɓanin da aka samu tsakanin ita ƙasar Amurka da ƙasashen tarayyar Turai akan Greenland da take ƙoƙarin ta karɓa, kuma ba su da wannan ra'ayi, har aka ɗan ga an fara ɗiban sojoji ana kaiwa su Denmark da sauransu, kamar dai za a yi yaƙi, wanda ana ganin kamar har da su ma waɗannan ƙasashen tarayyar Turai ne suka fara kware ma Amurka baya, ko kuma su ɗan ba ta tsoro a dakata daga irin waɗannan abubuwa. Abubuwa da dama dai sun rikice a 'yan kwanakin nan sosai da sosai. Abubuwa sun ɗau zafi, wanda in aka zo za a yi bayani sai an rinka bin su daki-daki ɗaya bayan ɗaya ana bayani dalla-dalla. Amma fa mu kawai mun ɗauko wannan labarin ne kai tsaye alaƙarsa da yaƙin Iran, ba ma alaƙar shi da sauran waɗancan gefe-gefen ba da ake wannan rikice-rikice tsakanin Amerika da tarayyar Turai. Amma dai duka wannan fayil ɗin yana da alaƙa da waɗannan kyasa-kyasan da muka lissafo. Wannan shine ko dalilin kawo a wannan makon hankalin duniya ya tattara kacokan ne akan wannan matsalar, kuma na san irin wannan matsalar tana ma da alaƙa da Afirka, domin tabbas akwai wani abu makamancin haka a Afirkan nan. Don wallahi tallahi ba yadda za a yi kaga mutum an ɗaura shi shugaba ya kasa tsina namu al'ummarsa komai, kuma ana kashe al'ummarsa ya kasa yin komai. Ƙarya ce, musamman a Najeriya. Ba mutum mara ruhi ko kurwa kuka ɗora ba. Dole akwai wani abu behind the scenes, wanda irin waɗannan abubuwan da yanzu 'yan Amerika da sauran kasashen duniya suka ga nasu ya bayyana, to ni ma ina da yaƙini wallahi akwai namu, wanda mu dai bamu san komai ba, kuma muna fata kamar yadda su ma nasu Allah ya bayyana musu, mu ma Allah ya bayyana mana mu gano bakin zaren domin mu neman kan mafita. Shekara 16 ana kashe mutane a Afirka a kasan mu, amma kaga ai action za a iya an ƙi abubuwa dai ga sanan, ka rasa wai ta ina matsalar take. Akwai abubuwa irin waɗannan a cikin duhu da bamu san da su ba, sai dai mu ce Allah ya kawo mana mafita.